Assalamu alaikum, barkanmu da sake saduwa a cikin wannan tashar mai albarka. A darasinmu na yau za mu koyi yadda ake sanin muhimmancin girman Android. Abin da muke nufi a nan shine kafin ka siya waya ya kamata a ce ka san ya yake, ya nauyinsa yake, ko kuma in ce ka san abin da za ka je ka siya. Mafi yawan mutane za su tashi ya je siyan waya ba su san ma wani irin waya za su siya ba. Da farko akwai abin da za mu duba a cikin shi Android. Akwai system, sai kuma akwai about. Ina ga is based on yanayin wayan kenan. Da farko kamar da muke gani a nan, za mu shiga cikin system, cikin settings na wayan mu kenan, don mu duba yanayin girman wayan. Let's say ka kalla waya a hannun abokinka, kana so ka siya wayan. To yanzu ana iya samun copyright na wayoyi, sai ka je ka siya waya gashi nan kalan su ɗaya amma cikin su daban-daban, kuma kuɗin su daban-daban. So za mu dube system kamar da muke gani a nan. Da muka shiga settings, za mu zo cikin system. So wani wayan kuma about ne a rubuce, sai mu yi clicking akan system. Kamar da muke gani gashi ya kama na wasu features na kwallon wayan kenan nan. Da farko akwai RAM, shine random access memory kenan, gashi nan 4.00 GB. Wannan shine zai yi determine na speed na wayan. Sai kuma ga ROM, asalin memory na wayan kenan, storage, inda mutum zai iya ajiye abubuwansa, shine 64 GB kenan. Anan kuma gashi nan front camera an sa F, sai 24 megapixel. Wannan kuma R, that means camera na baya kenan, shine 16 megapixel. Ana akwai CPU, central processor unit na shi wayan kenan. Sai kuma akwai batir 3750 mAh, shine capacity na batir. Sai kuma length da height na wayan, shine 2160 by 1080 kenan, shine wannan girman wayan. Mafi yawan su mutane ba za su